zuciyata kamar ki ban gani ba. Ke ɗaya ce gwanata za na faɗa da ƙarfi, ɗanki ko yayi nisa a zuciya yayi zurfi. Kin ji matso gwanata ki haka za ya ɗanfi, alƙawari na ɗauka ba zan ƙaurace ba. Kin tafi kin yi nisa kin yi daban da mata, daure sahibata kar da ki bani rata, inda kin guje min ba za na ki dingishi ba. Soyayya da riba za na faɗa wa kowa, mai buri ka ƙara ka ji ka ƙara fawa, inda har da ƙauna so na ɗewa kewa. Kirkin amana in gwarke da hannu, ƙauna ta yi nisa mun fi gaban sanannu, kiwo gun yabanya sai da kula da shanu. Ni dai ga gwanata wacce ta bani komai, ta yi rikon amana har ta kira ni jarmai, kawai ni zana aure da danne mata komai. Ɗibar masu kaji su haihu su fara ‘ya'ya, in aka fara ɗiba a ce kwan ya fi ‘ya'ya, don haka sai ku duba ku gane babu karya. Alfahari nake ce mai nutsuwa da hali, ni fa da ke na dace babu batun misali, ƙauna ta yi daidai wa daidatin a fili. Al'amari na Allah in ya iso gare ka, sai ka ga kayi sa'a ka samo mai kamar ka, wacce ta so ka so da ƙauna ta yi maka turka. Soyayya amana bani na baki kema, kin zamto abin so wacce na fara nema, tun da ki so ni sai na gane na ƙara girma. Tilawa sai da hadda karatu ne na kawo, tafiya in har da riba a je karma a dawo, biyayya ta yi riba ba na biyar a shawo. Sirrin zuciyata kamar ki ban gani.